in ma ya afku to bai fi guda ɗaya ba, an ƙara guda 99 ta hanyar midiya. Amma in aka buga baki ɗaya, abu ɗaya ake so a cimma a kanmu. Annabi alaihi ya zo ya sanya aminci tsakanin musulmi, to shi ake so a cire shi kadai. Wallahi in muka yadda da wannan shi ke za a cire aminci tsakaninmu. Shi ko musulunci wannan ya zo ya yi musulmi al-musulmi akul muslim, ko da ya afku to bayan da ake faɗa ba ne. Kan ba ma shi ake ta yi, so ake duk mu yadda mu daina amincewa juna. Bace ta zo larura ta kama ta rasa inda za ta shiga cikin musulmi ta biya bukata, a titi za ta yi koko a ina. Da muna da aminci, ko ina ka je ka nemi masauki za a sauke ka. Lokacin da ake yakin basasan Najeriya mun taɓa yin tafiya a ƙasa. A lokacin wani mako da aka yi canjin kuɗi, da aka ce ojuku ya tattara kuɗi zai wani abu, wanda ta canja kuɗi cikin kwana 7 ban manta ba. Mun yi tafiya a ƙasa, su uran su ina ne duk a ƙasa na buran. Muka je wani gari cikin dare, ba na ganin tafi. A nan muka yi sallama, muka ce matafiya ne ga garin da za mu. Aka ba mu masauki, a kawo mana abinci, aka yi hira da mu, muka kwana da safe, a kawo mana abin kari, aka raka mu kan hanya. Ba mai kyama, amma yanzu wanda ya sai wannan. Yahudu sun yi ƙoƙarin samun nasara, sun cire aminci tsakanin musulmi. To yanzu na mata da suke iya zuga gidan yan uwansu mata su biya bukata su fita, shi ake so shi ma a cire shi. Ko mutane kowa baya kallon wannan. Ni duk abin da ya zo illa da ake so a musulunci ni ta nake fara kallo. In wannan ta faru, gara mutuwa ta zahiri ta fi alheri akan sika ta mutu tsakanin musulmi. Sannan ba ma hirji, gidajen mu mun wayi gari a sake suke. Kuma wannan an shayi. Wata shekara an yi da aka ce wai wata tana zuwa ko ina ta ce tana son a bata ruwa ta sha, ana ba ta ce kun kawo ruwan wankan ku, wai sai duk a mutu a gidan. Shine wata asabar mun yi karatu a dandali, nake magana, wani aka ce wai duk inda aka wai wannan ba zai faru ba sai an je an zuba toka a kofar gidan. Wani mutum a garin nan ya je ya dauko toka buhu guda, ya ɗauko kwano, yana yawo, yana nishi, yana ta gumi, ko ina je zuba ya gaba, wai ibada yake yi. To ka ga rudami ne. Lokacin Audu Bako, Allah ya ji kansa, an yi wannan shafi mulera. Ita ma sai a ce an mutum wai an gaisa da shi ba al'aurarsa. A Fage plaza kusa da gidan mai unguwa, ba na manta, an kashe mutum, an kona shi. Filin idi daidai kofar da sarki yake shiga idi, ba na manta, an kashe mutum, an kona shi. Oriya sinima an kashe mutum, an kona shi. Daidai yan mota an kashe mutum, an kona shi. Wajen asibitin Sabakin Zo an kashe mutum, an kona shi. Gidan Alhaji ɗanta ta nan ɗanta ta house na Galadima Road, ba na manta, nan ba an kashe mutum, an kona shi. Haka kurin ta ce an yi shafi mulera. Yarabawa ko da sa'adar doka, Allah ne san adadin da aka kashe. Bahaushen ya karɓi bashi ba san ya biya. Bai rabe ya shiga ƙauye ya raba atamfofi da abubuwa, yana biya, yana karɓar kuɗinsa littafi, yana rubuta, sai a tara a ce ya shafi mulera, a bubuge shi a kone shi, kenan kuɗin da aka karɓa an cinye. Dafa haka ake. Aka dinga wannan daga daidai kududdufin wafa da la'asar. Wani ya ce an masa, aka taro mutumin a guje. Ana zuwa daidai ofishin Galadiman Fage, akwai Alhaji Baba Yara, Allah ji kansa, da su mai unguwa uba da Allah ji kansa, suka miƙe suka ce a tsare. Aka kama wanda aka ce, aka shiga da shi ofishin Galadiman Fage. Ce ina wanda aka yi wa? Aka je aka caje lafiyarsa kalau. To sai da gwamna a lokacin Audu Bako ya sa soja, ba na mantawa, wajen mota 5 ko 7 suka dinga zaga Kano. Ya ce duk wanda ya ce an masa shafi, kar a tsaya neman bincike, kur a bindige shi. Tun daga ran da ya faɗa har yau wanda ya sake faɗa. Ƙarya kurin aiki. Ya kamata mai hattara da wannan. Ban ce bai afku ba, amma bai kai yanda ake ɗauka irin wannan ba. Ya kamata mu nutsu. Kuma in abu ya faru addu'a ake, sai Allah ya kashe wutar. Shikenan. Amma mu rude
mu zama mun daina ƙaunar juna, mun daina amincewa juna, mu sauka daga gwadaban da annabi alaihi salam ya ɗora mu. Ba za mu samu goyon bayan ubangiji ba subhanahu wataala a nan duniya, balle kuma a kiyama. Allah ya taimake mu, Allah ya mana magani, Allah ya faɗakar da mu. Kuma na yanzu abin da yasa zai ƙara yaɗuwa saboda social media nan da nan take sakin abu, amma na wancan zamanin audu ba ko an yi muna da wayo aka yi, ya zama ƙarya ake aka kashe wutar. Mai zuwa kun yi ƙoron wankan ku shi ma ƙarya ce aka zo ta wuce, to yanzu wannan ta shigo ita ma, ba daidai ba ne irin wannan. Amin, Allah sauƙi. Abu ne mai haɗari fa, mai haɗari. Wata 'yar uwa ita kun al'adarta duk inda mace ta zo tana rawar jiki ta ce da Allah ina so in ɗan kewa zan kama ruwa, ce fita nan ba gurin kama ruwa ba ne, sai ta kore ta. Ran nan malam ta je unguwa sai matsi ta kama ta, duk yana ta shiga sai a kore ta, sai ce to Allah ya nuna min abin da nake ba daidai ba ne. To daga ran nan ta gyara, saboda haɗari ne da wannan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya yaye mana sifar, Allah ya kauda ita, ruɗa mun da ya taso Allah ya kauda shi, masu rura wutar kuma Allah ya fahimtar da su. Allah kashe wannan fitinar gabaki ɗayanta ta zama ɗif, ba ma ɗuriyarta sai dai kawai tashin zance. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.